Canja mun da Allah ya san bara da wasu. Goma rike Ba san jin wannan da Allah. 20 ina zuwa rike. Wai wannan ne? Ya kara. Ka ji nuru. Allah canja mun yanzu nake so Ina zuwa ma rike. Nawa? 40 Allah mi dan Allah mun bayar a samu a dawo mana. Ya ga wani sakan biye yawa da Allah sauki. kaga Kar ka manta da ni. ga wani Bakar ya bude manyan abokan ango. Kar ku Na baka jakata baka. juyawa. Wannan wankan kare da ka banza. Kar ka juya. Kar ka juya. Kar ka juya. Rike wannan tsada. Rike tukunna saboda dole ya Allah. Rike. Rike ga 30, rike 30, rike 40, rike 40, rike 50, sauran ka 50 a gare ni. Ba sanji ne inda akwai da Dubi ne da 500 an samu rabi sai a raba mana. zan ba ku bar ne. Rike wannan nawa na ba ka kallon sauran ka goma. Lalle kuwa. dan tuwa na Ban ga mata zo ba ne. Wani lunga sauran ɗaya ɗari ga ɗaya ɗari. Ai da man kai da na gama ga ɗari. ni Allah ne ba Lulu ga ɗari. Ke zai zama ɗari. Sauran yau wanda abin sun nufi ya gina. bro ina nawa Ko da wasa ina zuwa. Rike kudin ki. Canja sauri gaba. Ni ma canjin zaben da zuba kuma ni na zuba da Na. goma. A yanzu wanda na baka ɗari a yanzu wanda ɗari gaba ne goma. Da. Ungo rike na sallame ka tafi kayan ka tafi. kaga to dan Allah ka hada Koyo kunkumiya. Ana mun na gurin ka ga nan. Aringayya na tinawa da babban kawa aminin ango. Wai mene